الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أن هو مسلمي نغرن تدن على ريني muna mika muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya sake maido mu a wannan gari mai albarka domin taya murna ga ƴan uwanmu muminai da suka samu karuwa na auren raki da kuma karuwa ta haihuwa. Muna ƙara addu'a Allah san albarka a cikin wannan auren raki da aka daura. Allah ya bada zuriya dayyaba, Allah kare sharrin shedan da shedanu, albarka alqur'ani. Shi kuma wanda aka yi mahaye huwai abinda aka yi wa Allah sa masa albarka. Allah sa mumini ne, Allah ya dora shi bisa wannan hanya da muke kan ta albarka alqur'ani. Yau asabar wanda daidai da isharan ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka fada, Allah da san sa da yadda sa ya sake maido mu a wannan gari na tudun Alaraini, Limu local government Katsina state a cikin Najeriya. Muna fata Allah shi taimake mu, kuma muna addu'a ga mu'minan da suka yi sala muka zo wurin nan, irin su malam Suraja Musa da su malam Bello da sauran ƴan uwa waɗanda lokaci ba zai bari mu ambace su ba, da kuma irin su Hambalawa gidan imani. Allah ya ƙara imanin, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wadata hili da ta zuci albarka alqur'ani. To ya al'umma, mun sauraro azizi daga bakin maluma da dama, har aka zo ga Alhaji Malam Suleiman, abinda suka faɗi mama na aiki, Allah ba mu ikon aiki. Nahani Allah ka ba mu ikon hanuwa albarka alqur'ani. Ko daga gare su aka tashi wa'azi yayi, balle shi kanshi uba wurin mu Alhaji Malam Abubakar Katsina ya jawo hankalin mu yayi mu nuni. Ko daga gare shi aka tashi wa'azi yayi, kuma shi alqur'ani shi ya gaji haka tun kan a haihe mu suke ta wannan aiki, kuma har yanzu ba su bari ba. To mu ma Allah ka taimake mu mai irin wannan rayuwa albarka alqur'ani. Ya al'umma, mu ji tsoron Allah. Duk sanda zaka zo wurin wa'azi, ka zo da niyyar jin kurakuranka ka gyara, ka zo da niyyar jin abinda baka yi na kwarai, in ka ji ka te ka ci gaba da yi, shi ne cin riba wa'azi. Domin babu halittar da Allah ya mutunta kamar halittar ƴan Adam. Irin abubuwan arzikin da Allah ke yi ma bayi, to ya kamata mu gode masa. Shi sa zamu dan yi tajaddidi a cikin sura ta 13, ita ce suratul Ra'd. Farkon sura aya ta 1 ne Allah ya ce: Alif lam mim ra. Gaskiya. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. مي جرما دوكاكا يتي ألف لام ميم را سيتي تلك آيات الكتاب واتنسان سنة واتو آيو التابيني والذي أنزل إليك من ربك الحق. abun nan da aka saukar gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya kaji shi sa ya al'umma duk mutumin da ya fahimci gaskiyar nan ya ƙara rikewa dan ko mutum bai fahimci gaskiya ba sai Allah ya matsa bakin shi ko bai yarda da ita ba sai Allah ya matse shi ya fade ta koda ba za ta amfane shi ba dan abinda dan gidan goma ya hudi Allah saka mashi da alkhairi tambaya akai mai abinda aka so ya soki mabiya qur'ani ya wulakanta su sai kaikai koma kan mashekiya amin wani ya tambaya ce to kamar wanda suka ce qawaidi akadari da sauransu sun ce ba daidai bane aiki da su su kuma ya suke yace to duk littahin da ke duniya babu wanda ba ƙarairai da barna cikin shi sai alqur'ani haka ya hudi da kanshi yace ko masu gadara da hadisi yace shi kanshi hadisin cike yake da barna da ƙarairai da kanshi yanzu haka ina da bidiyon alaga hatimala yanzu haka ina da shi a wayata yace shi kanshi mai muwadda sai da ya ruwaito hadisi 100,000 amma kan ya mutu saura 500 rage yace da yayi dogon kwana duka da ya watsar da su haka dan gidan goma yace Allah saka mashi da alkhairi ai yana ta shara shi ma Allah ya maido shi kan daidai to shine Allah yace wallazi unzila ilaika min rabbikal haqq abun nan da aka sauka ma daga ubangijinka shine gaskiya ko duniya ta yadda ko ma bata yadda ba qur'ani shine gaskiya gaskiya ne sai Allah ya ce walakin aksaran nas la yu'minun sai dai mafi yawancin mutane ba sa yin imani da haka gaskiya ne don haka ya al'umma duk mutumin da ya ganshi wurin wannan littafin ya ta godiya gaskiya ne domin Allah yana son ka kuma ya zabe ka me ya rage ma ka dage aiki abinda ya rage mu kenan mu dage aiki ya yan uwa mun ce mun yarda da qur'ani to ana neman aiki wurin mu ba wai a ce kai kadai ne kai yarda da qur'anin kai yarda da qur'ani ba a je gidanka ba qur'anin matanka baka nuna musu ba ƴaƴanka baka nuna musu ba kaga an yi baya ba zani to wannan shine babban hadarin yan uwa dan haka ka yarda to ka tabbatar da ka nuna ma ƴaƴanka da matanka wanda ke da rabo ya kama shi kenan wanda kun bai kama ba kai dai ka haita hakin shi to shi sa Allah ya ce sai dai mafi yawancin mutane ba sa yin imani sai ya ce Allahu allazi raba samawati bighairi amadin darunaha thumma tawalla ala al'arsh وسكر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى كاجي الله يتي الله الذي رفع السماوات بغير عمد الله شيني وند ɗaukaka samman nan guda bakwai ba tare da gwafa ba jama'a Allah ya kware wajen gudanar da harkokin shi samman nan guda bakwai Allah ne ɗaukaka su babu gwafa kaka san duk kwarewan magini bai isa yayi haka ba duk irin yadda za a yi masallaci ya genu dole sai an sa abin da zai tokare shi haka baranda haka kowane irin rufi za a yi ya al'umma to shi Allah shine ya daukaka samman nan guda bakwai ba tare da gwafa ba Allah ya ce tarauna ha ku gane su mana kaji yace sun mastawa ala al'arish sannan yadda ya daita akan gadan shi na mulki alaga hatta mala wasa karasha musa kuma ya hura gudan rana wal kamara da gudan wata kaka san jibi ranan nan aikin da take
jibota aikin da yake alagafa ta mala ya haska gidan talaka ya haska gidan mai kudi kuma kyauta nefar da aka jawo ta zo nan garin in ka kuskura ka sabke ta gidanka da an wata biyu baka biya ba ya zaka gani kenke ta za'ai to tunda ka taso rana ke haska gidanka koko ba tawo ba Allah ko kobo ba amma kuma ya ce kai kaki a ce ma ga yadda Allah ke so ka ce ai alƙato ne ko ba gaske ce ba Allah ya ce kai kaza ka bar kaza sai ya ce ai wannan magana alƙato ce kaga shin magana Allah kake ce ma magana ƙato koko shi dai Allah shi ya bada Qur'ani domin magana shi ce to Allah ya ce wa sakara shamsu shine wanda ya hura gudan rana wal qamara da wata yace kullun dukkan su da rana da wata yajri suna tafiya da ajalin musamman ga lokaci abin ambato ranan nan akwai sadda za ta gama aiki watan nan akwai sadda zai gama aiki kaji amma duk da irin baiwar da Allah ya ma dan adam babu wanda ke jayayya da Allah kamar dan adam jibiyar da Allah ya mutunta ka surar jikinka kadai ta ishe ka abu lura da kana da hankali jiyar da Allah ya shirya ma idanuwa kyauta in ka ga dama ka sa dogon haske in ka ga dama ka sa gajere in ka ga dama ka dauke wuta baki daya kuma da zaka rasa ido na Allah duk duniya babu inda zaka samu kwatankwacin shi duk kudinka ko America kaje baka samu irin na Allah jiyar da Allah ya hore ma kafahu sai yayi wani gurgu kun ba laihi ma Allah ba Allah ya nade mai kafahuwa kai dake da kafahun ba wani abu ka ba Allah ba ya hore maka kafahu ka taka inda kake so dibo wani kurma ne duk maganganun da ake bai jin ko daya kai kuma jiyar da Allah ya hore maka ji don haka ya al'umma ya kamata mu gode ma Allah in ya ce mu yi mu dage mu yi in ya ce mu bari duk yadda muke jin dadin abu mu yi kokari mu kaurace masa to Allah ya gaya ma dukkan su suna tafiya ga lokaci wanda aka ambatan masu akwai radda za su gama aiki don haka ya kai dan adam ko komi ka karyata shi mutuwa dai baka karyata ta domin kila ka rasa babanka ko innaka ko kakanninka wanda duka babu ba kakannin na wajen uwa ba na wajen uba duka an rasa wani iyayen ma babu inda suka ta duk dabaraka sai ka je wurin domin su da suka ta ba wayansu bane ya kare ko dabararsu lokaci ne yayi domin ba dabarar da ba ai ba tunda kila har asibiti an kai su eh dan duk wanda kaga an kai shi asibiti kaji an ce ya mutu to abin da yake karfin shi amma duk dabarar da ya kamata ai an yi ba ta ci ne Allah kai malakira da imani sai ya ce ya yudabbiru al-amra yufasilu al-ayati la'allakum bilqa'i rabbikum tuqinun yace yudabbiru al-amra Allah shike shirye al'amari yace ai zahi yau gobe yace ai dari yace yufasilu al-ayati kuma shike rarraba ayoyi daki daki yace la'allakum bilqa'i rabbikum tuqinun cewa ku mutane ko game da haduwar ku da ubangijin ku za ku sakankance amma yau wa'azi ake ma mutane sai daidai ke wa'azantuwa da abinda Allah ke nuna musu daidai ne wa'azi ake amma kai ka ce ma mutane ake ku tai ku saba ma Allah Allah kai mulakira da imani sai gaba yace
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا كاجو هو الذي مد الأرض الله شيني وندي شمبت لك أسا شيني ميكاوي وجعل فيها رواسي كما يسنية دوغا يندوى سوغا إتك أسي دومون سوانا دوى سوغا كوسا نيغا إتك أسا على غاها تمالا وأنهارا دكما كورمو كورمون كانسا رحماني domin da za a yi ruwa na awa 5 in ba inda zai bi ya tafi sai ya zame muku matsala to sai Allah ya sanya koramu ruwan ya bu kwaruruwa ya tadda korama ya tafi eh korama ta kai shi gulbi kuma sai Allah ya taskace muku shi yanzu mun dade rabon mu da ruwa da an tona sai a samai kuma Allah ya ce shi akan ya tafiyar da ruwan ku ne mai kurasa mai iko ne Allah kai malakira da imani sai gaba ya ce wa min kulli samaradi ja'al biha zawjayn sanayn Allah ya ce wa min kulli samaradi dukkan diyan itatuwa Allah ya ce ja'al fiha zawjayn sanayn mun sanya su akan kasa nau'i biyu ne duwa na diyan ice da ka sani Allah gawa ta malam akwai mace akwai namiji sai dai kila kai ne basira ka bata ya nuna ma namijin basira ka bata ya nuna ma mace amma duk dan iccen da ka sani Allah ya ce nau'i biyu ne akwai mace akwai namiji Allah mun gode sai gaba ya ce yughshil laylan nahar Allah ya ce yughshil laylan nahar Allah yana lulluba dare da wuni. Dazu cikin wuni muke Allah ya janye wunin ba hayaniya ba ƙara komi yanzu ga mu cikin dare. Kuma nan gaba kadan za a janye daren a dawo da wuni. Duk duniya ba mai iya wannan aikin sai Allah ya al'umma. To wannan littafin da muke karantawa nashi ne. Kuma wurin shi za mu koma ko ba dade. Kuma shi zai ba mu labarin aikin da muka aikata dan tashin ka bacci yau maganar da ka fara hudi yanzu da za a ce ka maimaita ta kila ka mance to shi Allah bai mance ba duk abin da kake aikatawa tun daga ran da ka balaga har ƙarshen rayuwarka akwai rakod din shi a wurin Allah Allah ya gama da bayi ga dai sub security na Allah wa inna alaikum lahabizin kiraman katibin Allah ya ce wa inna lalle alaikum akan ku lahabizin akwai masu tsaro dan ba ku san su ba Allah ya ce kiraman katibin mala'iku ne guda biyu masu rubutu ya ce ya alamuna ma taf'aluna suna sanin abin da kuke aikatawa da maganar da kai dan ka bata mu wani rai da maganar da kai dan ka soki wani da maganar da kai dan ka aibata wani da maganar da kai dan ka sadar da ciniki da wanda kai dan ka sadar da gyara tsakanin wani da wanci su ne za a hada ai maka hisabi Allah ga hata mala duka mala'iku rubutawa suke ba wanda ke bin iska sannan kuma Allah ya sa maka wani memory ga kirjinka Allah gafarta mala wanda ke recording din duk abin da kake sannan shi Allah yana tare da kai Allah gafarta mala duk inda ka nuha in kai ɗaya ne akwai Allah shine na biyu yace wannan jijiye ta wuyanka Allah yace ya hita kusa da kai don haka Allah ya gama da bayi shine yace yughshil laylan nahar Allah yana lulluba dare da wuni sai yace annabi zalika la hayatun liqawmi yatafakkarun yace inna fi zalika lallai cikin wancan kaga dare ya tahi wuni yazo wuni ya tai dare yazo Allah yace la ayatin akwai abubuwan lura liqawmin yatafakkaruna ga mutanen da suke tuntuntuni dan mai hankali in ya ga yadda Allah ya yi shi to wannan abun ya isa ya bu lura ko ba mai wa'azi ba mai hankali ya ga yadda Allah ya mutunta shi
jidabbobin gidanka duk sanyin nan waje suke kwana kuma tsarara kuma suna da rai suna da lafiya baka cewa ba su jin sanyin suna da hankali irin nasu tunda dabba ba ta tawa ta banke bango in ba matsala ta samu ba ba ta fadawa ruwa tana gani ba ta fadawa wuta amma ka dibi dabbar gidanka sai a sanyin a gama tana waje kai ko saboda mutunta wanda Allah ya yi maka cikin gida kake cikin gidan ma daki dakin ma ga kyaure ga labule ga gado ga bargo wanda zaka ruha ko wanka zaka sai an dafa ma ruwa amma wai duk wannan mutuntawa da Allah ya yi maka babu wanda kake jayayya da shi sai Allah da an karanta ma Qur'ani kace Qur'ani kawai kuma kakkamanta shi Allah shi kadai yayi ka bai nemi agaji ba sanda zai yi ka kuma bisa kasar shi kake dan wannan kasar ta Allah ce ba ta mai kawaidi bace ta Allah ce kai gida saman ta kai noma saman ta kai ta heta hanka saman ta har yanzu ba wanda ya koro ta ko tura ba su koro kasa ba don haka akwai wauta a ce mutun yana jayayya da mahalicin shi wanda akwai ana a tashi ga Allah zaka koma ko kana so ko baka so Allah kai malakira da imani sai gaba yace wa fil ardi gidawun mutajawiradu wa jannatun min anabin wa zarin wa nakilin sinwanin wa gari sinwan kaji wa fil ardi kidaun Allah ya ce kasan nan yanki yanki ne don haka yayyanka wanda Allah ya yi ma kasa abu lura ne ga mai hankali wani yankin gero da dawa ake kawai wani yankin geran kawai ake dawai bata kuma duka kasa Allah ce Allah gafarta mala wani yankin ƙwariya kawai ake yi yanzu in ka je yankin Gumi dun Najeriya can kadai ake yin ƙwariya Allah gafarta mala duk inda kaga ƙwariya daga can aka samu ta in kai wani yankin Tahornuwa kawai suke yi in ka je wajen Murnu su kuma Allah ya masa arzikin Tafarnuwa Allah gafarta mala ita kuma aya sai ka je Niger a Niger din ma karamar hukuma daya ce ko arama yankin Saduwa nan ake yin ta Allah gafarta mala duk a yadda kake gani ko ina ka ganta daga can aka samu ta wani yankin doya suke yi ko wani yankin dankali wani yankin rake shi san Allah ce kasa yanki yanki ce wani yankin rogo Allah gafarta mala Allah ya ce mutajawiratun Allah ya ce tana makwabtaka da juna ga muga Niger ko ga Chadi in kai nan wajen ga Kamaru in kai nan wajen ga Kwatano ga ruwa can kudu nan kuma sai abinda ba a rasa ba yanzu ruwan da ake yi na sama kudu da za a yi kwatankwacin shi nan ba mu kai labari da mu da gidajenmu da dabbobinmu ko ko ruwan da ake Kaduna da za a yi shi nan da mu da dabbobinmu da gine-ginenmu ba mu kai labari to kaji wani koji ya ce Malam Ahmad Rufai an yi ruwa wajen su nan ko ba a fata a yi su gogo ya ce wajen natun da kuma gonaki min a anabin na inabi Allah gafarta mala ya ce wa zar'in da tsarrai kala kala wana kilin da dabinai wanda da kaje yankin jigawa ga sunan ita ma wani bangara yankin shiwarin yankin takai da sauransu kaji shine wannan kilin Allah ya ce da dabinai sinwanin Allah ya ce akwai masu tuta
wanda suke hadauri guda kamar dabinan kenan kamar ayaba da sauransu su giginya wa gairi sunwanin Allah ya ce wasu kuma ba su da tuta sai Allah ya ce tusqa tusqa bima yuwahada wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil kull inna fi zalika la ayatin li qaumin yaqilun da abunda zaka cika jazaki da wanda zaka cika daci da wanda zaka ji bauri Allah ya ce tusqa bima yuwahidin an shayar da su ne da ruwa guda kaji gona guda sai kaga an noma bata da yalu da tumatari ko da tarugu da tattasai amma test din su ba dai bane ga kuma kubewa ga masara to Allah ya ce da abinda zaka ci ka ji dadi da wanda zaka ji bauri da wanda zaka ji daci Allah ya ce tusqabi ma'in wahidin an shayar da shi su ne da ruwa guda wano fadilu ba'daha ala ba'din fil ukul Allah ya ce muna fifita sashen su akan sashi wajen ci sanda ake ake cin gero ba sanna ake cin dawa ba kuma ku diba hikima ta Allah ya al'umma idan da binu ya zo musamman irin dan takai din nan da ya wuce kuma sai kaga wani abun ya zo dabino na wucewa sai kaga ya lambello shi ma ana nan sai ya wuce sai kaga masara danya ana gasawa wasu dafa sai kaga gyada danya sabuwa wanda lokacin sai kaga mangoro wanda lokacin sai kaga raken ya dauke dan haka shi wannan kadai ya isa abun lura ga mai hankali ya sallama ma Allah ku dibi iya dabbobin da ake ci manyan garuruwa wannan abun kadai ya isa abun lura ga mai hankali yanzu irin Kano tsakanin raƙuman da za a yanka wuni guda da shanu da awaki da tumaki da kaji da zabbi dubbai ne alaga hata mala kuma irin wannan birnin nawa muke da su a nan kasai amma har yanzu babu inda aka ce shanu sun kare ko tumaki ko awaki ko zabbi har yanzu duk sace-sacen nan da ake har yanzu akwai sauran shanu don haka ya al'umma Allah ya kai mai iko kaka san ba duk wata suke haihuwa ba san wakila sai ta shekara ko hanbala raƙumi ma akwai amma karanci wata 6 ko 7 ko amma har yanzu ba mu kura Allah ba wannan kadai ya isa abu lura ya al'umma kowa na yanka mai rago dukkan mu nan kowa an yanka mai rago amma har yanzu rago nan ba su kare ba gogo ko hanbala na san yanka rago ya kusa 50 ya kusa 50 alaga hata mala ya al'umma ya kamata musallama ma Allah ku lura duk taron mu nan kullun karanci kace so bi ko so uku kadiba yawan mutanen jihar Katsina dibi na Kano dibi na Najeriya dibi na Afirka kasa 55 dibi yawan mutanen duniya kullun kowa sai ya ci har yanzu ba gawa yunwa nan kasai da yadda ake kukan talauci ko akwai dukkan mu nan a ce kowa kofi daya zai sha da safi na koko da rana kofi daya da daddare kofi daya kai ka san Allah ya kai mai iko kuma kai ka san ba hikima ka da dabara ka bake ciyar da kai ko wani akwai sama da mutum 10 kalkashi ne kuma kullun sai sun ci kun ba mu yawo tsirara haka ya al'umma mu ji tsoron Allah sai Allah ya ce lalle cikin wancan akwai abubuwan lura ga mutanen da suke hankalta Allah ka samu daga cikin masu hankali sai ya ce wa in ta'azabu fa'azabu qawluhum a idza kunna turaban lalafi kalkin jadid
da Allah ya ce wa in ta ajab in kai mamaki kai annabi ko kuma in za kai mamaki fa ajabun qauluhum kai mamakin maganganun su da suke ce a idza kunna turaban shin idan mun kasance ƙasa ma'ana mun mutu mun zama ƙasa a inna lafi kalqin jadid yanzu mu abun maidawa ne halitta sabuwa kaji rago dabara irin ta kahuri bai mamakin ba shi ba aka samar da shi bai mamakin ciyar da shi da Allah ke yi ba da kariyar da Allah ke bashi shi mamakin shi wai yaushe in ya mutu za a kun bai mamakin mutuwa ba ba har nan da ke mamakin mutuwa abinda suke mamaki in an kashe su ya za a tada su kaga rago dabara ce to shi sa Allah ya ce ma annabi in za kai mamaki ko kuma in kai mamaki kai mamakin magana su da suka ce shin idan muka zama ƙasa kasusuwan mu suka ruddige yanzu mu abun maidawa ne halitta sabuwa kaji akwai kuma sa a wurin sai ya ce ulaika ulaika allazina kabaru bi rabbihim wa ulaika laghlalu bi a'naqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun Allah ya ce ulaika wadancan allazina kafaru bi rabbihim sune wanda suka kahurce ma mahalicin sa Allah wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim Allah ya ce wadancan akwai maruruwa cikin wuyayen su kaka san daurin da za a yi ma irin na bako akuya ne Allah ga ta mala eh ba ku cewa Allah ya ce ulaika wadancan ashabun nar sune ma abuta shiga wuta yace hum fiha khalidun kuma su din sun shiga wuta masu dawama ne in dai wuta ta Allah ce Allah ga ta mala in an shiga har abada ba a fita da aljanna da wuta duk in an shiga ba a fita shi sa Allah ya gama ma hisabi tun bakara yace bala man kasaba sayyi bale man kasaba sayyi da wa hada bi khadiatu ba ulaika sahabun nar hum fiha khalidun kaji Allah yace bala man kasaba sayyi atan wanda dai aikata mugun aiki wa ahadat bihi kadiatuhu kurakuran shi suka kewaye shi Allah ya ce irin wadannan sune yan wuta kuma in sun shiga wuta har abada ba a fita sai ya ce wallazina amanu wa amilus salihati ulaika sahabun janna hum fiha khalidun wallazina amanu wa amilus salihati wadanda suka yi imani suka yi ayyuka na kwarai Allah ya ce ulaika ashabul janna wadancan sune ma abuta shiga aljanna Allah ya ce su ma in sun shiga aljanna har abada ba a fita dan haka ya al'umma duk wani wanda zai yaudare kai ce akwai ceto wallahi yaudare kai ki ai yanzu dai duk wanda ke kasan nan talaka ba wanda bai bukata agaji to duk wanda zai cece kai cece ka ga bala'in da kake cike na duniya ya taya ka ce fa ne masaran nan da ake sai dubu da wani abu to sau ko buhu 100 ya kawo maka ka san da gaske ke lakira akwai abin da zai yi ma koko kai ho yake jira ka nema ka kai mai ko duk wanda zai ce ma akwai ceto to kai yake jira ka samu ka yan mai to shi addinin musulunci babu yaudara ciki ne saboda Allah bai yaudara bayi shi sa Allah ya yi ta turo annabawa tun daga annabi Adamu ba su yanke ba har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh kuma dukkan su babu annabin da ya zo hannu biyu duk annaba wannan kowane ya zo da littafi ya nuna ma mutanansa abinda Allah ke so ya nuna ma mutane ne abinda Allah bai so wanda ya bi hanya mai kyau aljanna wanda ya bi muguwa hanya wuta kowane annabi abin da ya karantar kenan gabai ce wa yasta'jiluna wa yasta'jiluna kabi sayyadi qabla alhasanati wa qad khalat min qablihim almasulat kaji wa yasta'jiluna kabi sayyati suna neman gaggawa ka game da mummuna
kamar jahili yace in kai malami ne kai man tup ɗaya in mutu ko baka jahili yake cewa ba to ba su suka fara ba duk abin da mutumin yanzu zai ya sai dai tarihi ya maimaita kai ne an taba yin irin wannan abu shi sa Allah ya ce suna neman gaggawarka da mummuna gabanin kyakkyawa sai Allah ya ce wa qadaka ladmin qablihim wal maslat haqiqa kwatan kwacin su misalan su sun wuce gabanin su duk abin da zaka fadi wasu sun riga ka fadi sai gaba ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab kaji wa inna rabbaka lalle ubangijinka Allah kaji lazu maghfiratin lin nasi ma'abucin gafara ne ga mutane ala zulmihim bisa zaluncin su da suke yi duk irin yadda ka shawo ta tahi cikin ka da ka tuba ka zama mutumin Allah magana Allah masoyin mu ne ya al'umma duk sanda kai aikin lada guda daya za a rubuta ma lada 10 duk sanda kai aikin laihi daya za a rubuta zunubi daya amma a haka ya al'umma kadiba yadda mutane ke wani kan ya aikata aikin alkhairi daya aikata na sharri 100 koko to duk sanda kai aikin lada daya lada 10 za a rubuta ma duk sanda kai aikin laihi daya za a rubuta zunubi daya ku dibi ciyarwa duk sanda ka ciyar da kwaya daya ko ta micece lada 700 za a baka karanci kenan dan haka ya al'umma ubangijin ka ma'abucin gafara ne ga mutane bisa zaluncin su da suke yace wa inna rabbaka lalle ubangijin ka la shadidul iqab mai tsananin kamu ne ga wanda ya saba masa sai yace yaya wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbihi innama anta munzir wa likulli qawmin had kaji wa yaqulu allazina kafaru wadanda suka kafirta suna cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbihi dan mi ba asab kamma annabi wata aya ba daga wurin ubangijin shi dan mi ba a bashi irin mu'jizan Musa ba dan mi ba a bashi irin mu'jizar Isa ba dan mi ba a bashi irin mu'jizar annabin Allah Salihu ba abinda suke fadi kenan shine wa yaqulu allazina kafar kafirai suna cewa laula unzila alaihi dan mi ba a sabkar ba akan annabi ayatun wata aya min rabbihi daga wurin ubangijin shi sai Allah ya ce wa likulli qaumin had inna ma anta munzirun kawai kai mai gargadi ne wani kulle qaumin had ga kowace al'umma akwai mai shiryar da ita tunda Allah ya halitta ya al'umma ba wanda aka bari kara zube kowace al'umma Allah ya aiko mata manzo kuma da littafi domin Allah bai halitta mutane ya basu kara zube kuma ya kama su da azaba Allah bai taba yin wannan ba domin shi bai zalunci shi sa Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nabasa rasula Allah ya ce bamu kasance muna yin azaba ga bayi ba har sai mun aiko musu manzo dan haka da an aiko ma mutane manzo to an gama da su an fita haƙƙin su dan haka Allah ya hita haƙƙin mu ya al'umma kuma duk wanda ke duniya yanzu ba wanda bai san daidai ba sai dai ka kibin daidai din ma kowa san daidai inda zaka gane ka san daidai kila ka yi shekara 20 da matakka wani kuma yau aka kai mai amarya sabuwa baka isa kai batan kai ba ko ka shiga gida ne shi mai sabuwa amarya dole dai ka hakura da ya tsoho ka wanda kuka shekara 30 tamaleji ai tamaleji wani za ka ga yayi gida yayi na miliyan 10 kai kuma naka ko miliyan bai ba amma ka hakura da naka ka bar shi da nashi wani za ka ga da mota hawa ta yi ta miliyan 10 kai ko kwama baka da ita kuma ka hakura kaga ashe
babu wanda bai san daidai ba sai dai bin daidai din ya waya. Shi sa Allah ya ce ga kowace al'umma tana da mai shiryar da ita ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tadidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. Kaji Allahu Allah ya'lamu yana sanin ma tahmilu kullu unsa. Kaji Allah na sanin abinda kowace mace ta dauka na ciki. Likita yayi kokari ya gane namiji ne ko mace ce, yayi kokari ya gane cikin nan watan shi uku ko hudu ko biyar ko kuma cikin watan shi tara, amma bai iya gane mai dogon kwana ne ko mai gajeren kwana ne, bai iya gane mai arziki ne ko mara arziki ne, bai da wannan ilimin. To shi sa Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah yana sanin abinda kowace mai kowace mace mai ciki ta dauka, kuma ta gidul arham da abinda mahaifa ke ragewa Allah yana sani, kuma tazdad da abinda mahaifa ke karawa. Domin wata zaka ga cikin wata shida ta haihuwa, wata bakwai a rika cewa bakwai ni ne, wata kuma wata tara ba haihuwa, goma ba haihuwa, 11 ba haihuwa, wata sai a shekari ta haihuwa a rika cewa sunan shi shekarau gogo. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar, dukkan komi a wurin Allah yana da gwalgwadan shi, babu wani abu wanda Allah bai da rakwat din shi, babu shi. Don haka ya al'umma mu ji tsoron Allah, duk abinda Allah ya ce yana so mu dage mu ci gaba da aikatawa, abinda Allah ya hane mu mu yi kokari mu hanu don kullun cinye lokacin mu muke. Ranan nan da muka faɗi date dinta, wallahi har abada ba a maimaita irin wannan rane, sai dai wata ta wuce kenan, kullun hucin ya lokacin mu muke. Yadda kaga sakan dan agogo na halaba, wallahi kake cinye rayuwarka duk nisan kwanan ka, sai an waye gari an ce ba wani. Duk yadda ake raka a raka wance da kai, a raka wana da kai, kana Allah ya ji kanshi. To kakka manta wata ran kai za a raka, duk yadda ka iya gina kabari wata ran naka za a gina. To ashe jama'a, yadda tafiyan nan ke gabanmu ya kamata mu yi mata guzuri, mu yi guzuri yan uwa, mu daina ha'inci, mu daina saba alƙawari, mu daina cin amana, mu daina zalunci. Duk abinda Allah bai so mu yi hakuri mu kaurace mashi. Ka zauna lafiya da matanka, kai masa adalci, mace biyu gare ka yi adalci, uku gare ka yi adalci, hudu gare ka yi adalci, alga hata mala. Dan kasuwa ne kai, ka sa adalci cikin kasuwancinka. Ma'aikacin gwamnati ne, ka sa adalci cikin aikinka. Direba ne kai, ka sa adalci. Manomi ne kai, ka sa adalci. Duk abinda kake, ka sa adalci ciki, Allah zai tausaya maka. Amma yanzu mafi yawan mutanen yanzu an daina neman albarka, yawa ake nema. Shi sa gashi sai Allah ya baka da yawan sai ya cire albarkai, tunda dama ba ita kake nema ba, yawa kake so. Ba natsuwa, ba natsuwa, ba kwanciyar hankali. Da mai shi da mara shi sai kaga an zama daya, wani lokacin ma gara mara shi yafi kwanciyar hankali. Ko duk sanda Allah ya baka 100,000 mai miliyan 10 kake hange, maimakon ka tuno wanda bai da ko kwabo 100 sai ka gode ma Allah. To amma duk sanda zaka tuno na sama da kai, babu radda zaka gode ma Allah. To haka ho muke ta rayuwar, sannan ko baka da shi tuno wanda bai da lafiya, kaga wani kuturu ne, wani gurgu ne, wani makaho ne. Jiho gurgu bai taba ganin tsawon shi ba, makaho bai san kore ba, bai san hali ba, bai san baki ba, mata yake aure bai taba ganin ta ba, ƴaƴa zai haihuwa bai taba ganin su ba, bai san kallon su ba. Kun ba laihi ma Allah ba, Allah ya bar shi haka. Kai ba wani abu ka ba Allah ba ya baka ji da gani,
dan haka ya al'umma mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah mu tsarkake zakatan mu domin wata ran kamar yanzu mun koma ga Allah kuma abinda ka aikata auza'i dabara da wayau da hikima da azanci ba su amfani lakira sai gaskiya da gaskiya to yau gashi musulmi zai ce to wannan zamanin in ka ce gaskiya zaka yi me zaka ci to kuma shi da ke kare har yanzu ba abin da ya ci koko ko kare kai baka wuce abin da Allah ya rubuta zai baka dan Allah ya gaya maka man kana yuridu al-ajilata man kana yuridu al-ajilata wajjalna lahu biha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura Allah yace man kana yuridu al-ajilata wanda duk ya kasance yana nufin magaggauciya wanda duk ke son duniya Allah yace ajjalna lahu fiha ma nasha'u sai mu gaggauta masa a duniyar yadda muke so ba yadda yake so ba yadda muke so Allah yace ba yadda shi yake so ba shi mutum kuma liman nuridu ga wanda muka yi nihin zai samu duniya ka san shi a jahilcin jahili in kauye ne in Allah ya maka arziki sai a ce hanya ka kauce sai a ce maye ne ko ba haka ba in gari ne a ce dan mafiya ne to duk abin da zaka yi baka wuce abin da Allah ya rubuta zaka samu komai zaka yi duniya kuma in bacin mutane na jahilai shin Allah zaka saba mawa kuma ya buɗa ma dalilin ka saba mai kai wani irin mahugaci ne a ce Allah zaka yi marishin daidai kuma ya buɗa ma dalilin rishin daidai kuma yana tsoron ka ai ba taba yi ba kuma ba za a yi ba don haka ko ka lalace ko kakka lalace abinda Allah ya rubuta zaka samu wallahi baka wuce shi in baka lalacen ba lokaci ne kawai ba da yayi sai kaga Allah baka abu in kuma bai ba duk kokarin ka ba zaka samu ba shi sa Allah ya ce duk mutumin da ke son duniya to sai mu gaggauta mai yadda muke so kuma liman nuridu ga wanda muka yi nihin zai samu abu dan wani sai ya lalacen samun ya gagara don haka ashe ka bi Allah shine mafita domin in ka bi Allah ko ka samu duniya ko ma baka samu ba to da ka bi Allah kana komawa ga Allah baka da matsala ko kada matsalar ka kawai kafin ka mutu ne ka koma ga Allah amma da ka koma ga Allah magana ya kare don haka ya al'umma mu dage mu aikata daidai shine amfanin wa'azin da ake mu mu dage mu aikata daidai mu dage matan mu da muka dauko amana za mu ciyar da su mu shayar da su mu koya masa addini to mu yi kokari wannan amana mu cika ta mu cika wannan amana auren raki aka daura yau na tabbatar da ba daura auren ba sai an kira waliyin ango a ce to za a daura auren wance da wani don haka da ciyar da ita da shayar da ita da koyar da ita addini da kula da lahiyarta daga yau sun sabka hannun ubanta sun koma hannun wani ka yadda sai ya ce ya yadda sannan a daura auren ko ba haka ake banan garin to jama'a mun yadda mu ciyar da mata mu shayar da su mu ba su wurin kwana wani daga nan har Lagos zai ta saman budadden mota don ya samu to wanda zai ba mata tai kuku amma kuma ga malami kusa da shi ba zai tambayo yadda ake addini ba shi ya iya ya koya ma mata tai bayan wannan to jama'a me za mu gaya ma Allah don haka alƙawalin nan da muka dauka mu yi kokari mu cika shi mu cika shi mu koyar da matan mu addini in ka koya mata ya rage ruwanta in ta yi gaban ka bayan idan ka ta ki kanta ta cuta domin duk imanin ka baka kai Nuhu da Annabi Lutu ba amma Allah ya ga ma matan sun ha'ince su ne
eh fa kana tahuma Allah ya ce ashe sun koya musu ha'inta su suka yi to amma kai in baka koya mata ba bayuwa Allah ya ce ka tai aljanna ita da tai wuta Allah bayan wannan to mun muka diba sura ta 66 Allah ya gaya mu mu aya ta 4 zuwa 5 yace ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudha an-nas wal hijara kaji abinda Allah ya fadi ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wadanda suka yi imani Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum naran Allah ya ce ku kare kanku gabarin wuta ku kare iyalinku gabarin wuta yanzu ka kare kanka gabarin wuta i kokari kai ilimin addini domin aljanna za ta zanna kango Allah bi alƙawlin sa jahili ba to i kokari ka san wani abu cikin littafin Allah ka sanar da matanka da ƴaƴanka ka haita haƙin su in kaukaki yin haka to ina tabbatar maka baka haita haƙin matanka ba komi zaka ba su duniya na ci da sha ai takamaka dai kana ciyar da su ka shayar da su go danka kuma takamaka ka koya mai yadda zai noma kayi mai aure shaki ana haita haƙin shi baka haita haƙin shi ba da saura ei ka hada cikin haƙin shi ba haita kai ba haka ya al'umma mai kokari mu gyara domin Allah zai tambaye mu ranar da zai da alkiyama Allah kai mu lakira da imani to ina ga zamu yi hakuri anan mu yi addu'a naga kama akwai tambaya ko guda biyu ce eh ayi hakuri zamu dakata anan abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara ko bayani ko misali saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mana wanda suka yi sallah muka zo garin nan Allah kara masa arzikin su Allah kara masa imani Allah kara masa hakuri albarkan alqur'ani muna addu'a ga al'ummar garin nan da masu mulkin garin da masu kudin garin da malaman garin da talakawa maza da mata Allah zannar da ku lafiya Allah karo muku sabon arziki da ci gaban addini albarkan alqur'ani muna addu'a ga angunan nan Allah sa su zauna lafiya su da amaran su shi kuma wanda aka yi ma haihuwa Allah sa albarka Allah shiraya rayuwa irin ta addinin musulunci dan Allah kai mu juma'a ta tafi muna da wa'azin alqur'ani a jigawa state a cikin garin Shawarin da izinin Allah idan haka ana gayyata kowa da kowa wanda ke da ikon zuwa Allah shi taimake mu yawa me ya tambaye shi arma to babu laifi Allah to Allah sa mu gama lafiya Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe Allah ka mutunta mu ka mutunta rayuwar mu Allah ka mutunta rayuwar zuri'an mu Allah ka mutunta rayuwar